ta miki Aisha. Za ka so da miki talla abin da so da miki. Aisha. Ta face na. Aisha. Kin ga abin da ta miki. Aisha. So da miki. To jama'a kun ga dai har gidansu ta je ta mata wannan abin. Sadili ɗan fashi ce. Sadili ɗan tasha ce. Aisha. Da ta mata ko? Aisha. Kuma za mu kai ta asibiti. Aisha. Kun ga abin da ta ko? Har gidansu ta je ta mata haka. To wallahi sai an dau mata. Aisha Zaki kin ci kutumar babban buro ubanki. Aisha na ji abin da kika wa ta so dale da ke da iyayenki sai kin ci kutumar babban buro ubanki, kuma ni ina na akan hanyar Kano sai na nemi gidanki sai an ci ubanki. Na ba da kuɗi 500,000 duk inda kike a neman ki da ke da uwar ke. Aisha Zaki na ba da awa 24 a nemo min da ke da uwarki. Idan na zo ke da na da uwarki a gabanki ta yi fitsari. Abba ne ku latsa min wayar ɗana IG ko minista, za ki gane haihuwa ta tana da ranarta. Marhaba da zuwa tashar Taskar Hausa.